Takaitattun labarai daga Arewa 24 TV. Shugaba Muhammadu Buhari ya miko saƙon taya murna ga gwamna Ganduje. Babbar kotun ƙasa ta tabbatar da Abdullahi Umar Ganduje a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano. Rigima ta barke tsakanin mawaƙi G-Fresh da DJ Abba na garin Kaduna. Magoya bayan Abba gida-gida sun ce wannan hukunci da babbar kotun ƙasa ta yi ba a yi masa adalci ba. Shahararren mawaƙin nan Balarabe na mata ya saki kundinsa mai suna Ki Duba Rayuwa. Za mu kawo muku yadda ta kasance a ofishin Hizba na nan Kano, inda baturiyar Amurka ta yi tattaki domin ɗaura musu aure da matashi Suleiman. Mawaƙi Davido ya saki sabuwar waƙarsa a cikin wannan sati. Wannan da ma sauran labarai za su zo muku a cikin labaran Arewar 24 TV tare da ni Naziru Bayero. Jama'a assalamu alaikum, sunana Naziru Bayero, ni zan kasance da ku a cikin labaran Arewar 24 TV. Shugaba Muhammadu Buhari ya miko saƙon taya murnarsa ga gwamna Ganduje. Ya miko saƙon taya murnar ne ta hannun sakataren yaɗa labaransa jim kaɗan bayan kammala zaman kotu da aka yau a garin Abuja, inda ya bada haƙuri ga ɓangarorin da ba su samu nasara ba. Ya bayyana cewa ita shari'a dama mace ce mai ciki kuma ba a san me za ta haifa ba. Babbar kotun ƙasa ta tabbatar da sunan Abdullahi Umar Ganduje a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano sakamakon manyan hujjoji da Chief Joji ya bayyana a yau din. Rigimar da G-Fresh yake yi da DJ Abba ta samo asali ne sakamakon wani kalami da shi wannan mawaƙi na garin Kaduna ya yi, wato DJ Abba, cewar mawaƙan Kano ba su iya waƙa ba. Hakan ne ya fusata G-Fresh domin mayar da martani ga DJ Abba. Shahararren mawaƙi Balarabe na mata ya saki kundinsa ne mai suna Ki Duba Rayuwa ranar 1 ga watan 1 shekarar 2020 ɗin nan da muke ciki. Kundin nasa ya kunshi waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya. Duniya ta zama makaranta ce, a cikin ta nayi karatu, na ɗau dubin darasi a cikin ta, gashi ba ni da hutu, na ɗauki biro da alƙalami da shi nake yin rubutu. Yau duniya ta zama. Mawaƙi Abdul, wanda aka fi sani da DK-tun waƙa, ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Cikar Buri. Ita dai wannan waƙar ta Cikar Buri ta kunshi sako ne ga masoya. Baturiyar da ta yi tattaki tun daga garin Amurka har zuwa garin Kano domin auren matashi Suleiman sun gurfana a gaban Hizba a jiya, inda hukumar Hizba ta ce san bata aminta da wannan auren ba har sai ta koma ta taho da 'yan uwanta domin shaidawa da wannan aure. Tsarin addinin Musulunci ya nuna cewa mace ba ta auren namiji, sai dai namiji ya auri mace. Mawaƙi ɗan asalin garin Osun, wato Davido, ya wallafa sabuwar waƙarsa mai suna Beautiful, waƙar da ta ɗauki hankalin mutane da dama, inda ya bayyana cewa ita wannan waƙar mata sun fi santa sakamakon akwai casu a ciki. Domin samun sabbin labarai sai ku ci gaba da bibiyan akan Arewar 24 TV a YouTube. Ku danna ƙararrawa domin ita za ta ringa sanar da ku labaran da muka saki. Mun gode.